kasancewa a daidai wannan lokaci cikin shirin speaker ba rago ne ba. Ga Chidari grassroots organization karamar hukumar Dambatta kungiyar da ke tallata manufofin alkhairi na speaker Kano honorable engineer Hamisu Ibrahim Chidari dan takarar kujerar majalisar tarayya wakilcin Dambatta da Makoda cikin jam'iyyar APC. Honorable Hamisu Ibrahim Chidari ya zo da kyawawan manufofin kawo kananan hukumomin Dambatta da Makoda ci gaba. Hakan ya sa dandazon masoya magoya bayan tafiyar Honorable Hamisu Ibrahim Chidari ke nuna cikakkiyar amincewa da wannan tafiya. Kafin mu kai ga mazabin da wannan kungiya ta kai ziyara a garin Dambatta, za mu shakata da wannan waka. Shiga mazabu goma da ke karamar hukumar Dambatta kamar mazabar Ajumawa da mazabar Gwarabjawa. Kungiyar ta shiga mazabar Goran Maje da mazabar Gwanda, har da mazabar Fakwalajawa. Kungiyar ta shiga mazabar Sansan da mazabar Kore, har da mazabar Saidawa. Kungiyar ta samu kai ziyara mazabar Dambatta Gabas da mazabar Dambatta Yamma don ci gaba da yada ingizan tafiyar honorable engineer Hamisu Ibrahim Chidari. Yayi musu alƙawarin kawo manya-manyan ayyukan ci gaba waɗanda al'umar kananan hukumomin Dambatta da Makoda za su amfana da waɗannan tarukan ayyukan alkhairin. Wannan sako ne daga kungiyar Chidari grassroots organization karamar hukumar Dambatta mai tallata tafiyar honorable Hamisu Ibrahim Chidari a matsayin dan takarar majalisar tarayya mai girta kananan hukumomin Dambatta da Makoda. Karshen wannan shiri mai suna speaker ba rago ne ba karkashin jagorancin shugabancin honorable Hamisu Muhammad Dumma da honorable Awwal Wadata Sansan, sai honorable Sadiq Babba Dambatta da honorable Aminu Balagwarojawa da honorable Sani Shu'aibu Dambatta da honorable Umma Umma da honorable Samira Khalid Dambatta da sauran shugabannin wannan kungiya ta Chidari grassroots organization. Ba suwancan ba.